ci gaba. Ariko wani rana? Ran 5 ranar isa aka kamo ku mutum nawa? Ku mutanen 37. To kun san me yasa aka kamo ku? Ba ku sani ba? To an kamo ku ne domin idan mutane kuna zuwa da sojoji makwabtanku, kun san su, ai kun san aina suke, kuna zuwa kuna kashe makiyaya da suke kiwo a eriyanku tun bara har bana ba ku daina ba, kuma mutane za su zo su yi tafiya su wuce ku ba su ce maku kome ba, idan za su dawo ku zo ku tare su ku yi ta halbin mutane. Kun fahimce ni? Abin da ya sa aka kamo ku kenan, laifinku kenan, kuma kuɗi aka nema a wajenku, kuma muna gani kamar kuna mana haka yanzu abin da yake akwai ko a kawo ko mu fara kashe ku, aga dama ku masu laifi ne, belintana mu bakku, inda muna haƙura akan laifin da kuka yi da tun farko da ba mu je maku ba, tunda kuka ga ba mu haƙura ba akan kashe mutane da kuke yi, to ba za a haƙura ba, ko a kawo kuɗin ko mu fara kashe ku. Kun ji abin da aka ce? Me za ku ce? Mu kira saboda a nemi kuɗin a kawo da gaggawa, don gaskiya abun gaskiya kamar da ka yi magana, gaskiya abun yana dame mu sosai. Ka sani an ce kalwar guda ɗaya kan bata sauran ko, so yadda ya kamata, yadda ka yi magana din nan za a rin gaske sojoji suna shiga gari, suna shiga abin nan ta arikun, amma gaskiya a yadda muke zama nan, mu da muke zama nan, ba zan ce akwai tun da ni ban taba na abin nan ba, zan ce akwai wani da ciki wanda ya taba ya a tunin wannan zaman yawwa ya san zuwan su, ba dai mu gan zuwan su kawai gaba daya.